da fatan kana lafiya. A wallahi lafiya lau nake alhamdulillah da fatan mun sami ku lafiya. A lafiya lau sai alheri. To muna muku fata alkhairi kowa da kowa mutanen waɗanda suke cikin ƙasar Libya gaba ɗaya insha Allah. To a yau gaskiya muna so ka yi mana tsokaci kanan kamar da matsalolin da akwai a ƙasa Libya. Ai matsaloli waɗanda ke da kwai cikin Libya yawa gare su. To Gara da kace matsaloli gaskiya. don saboda suna da yawa to yanzu wace gangan mahimmanci ka yi mana bayani a kan ta. Ai to matsalolin da ke da kwai cikin Libya gaskiya sai dai dan takaita bayani amma a zahirance suke. Alal misali ka ɗauki kaman mu je abu na shine na farko. Muna jin ka. To matsalar ta farko wadda take faruwa Libya wadda 'yan Libya suke kuka da ita akwai matsalar canji. Sosai ma Yawwa. muka kuka da wannan. Gaskiya ana kuka da 'yan canji kuma sun kisa rage. Za ka ga abin da yake faruwa Libya sai a ce ma dolar ta hau. Dolar ko 50 girshi ta dora sai sun ƙara jene 5. Gaskiya ne. Amma in ta rage jene 5 to bai wuce su rage dinar ɗaya ba kuma. Bai yi ba wannan. A gaskiya bai kamata ba sam ya yadda suke yi in na fahimce ka in dolar ta hawo su hauda in ta sauka su sauke. In ta sauka ma wani bi baka san ma ta sauka ba su rage ba. Saboda matsalar da mutane suke faruwa yau a ce canji har ya kai jene 125 jika 10. Subhanallah ba adalci. Abin bana adalci yake ba adalci ku tausaya wa mutane mu ma 'yan uwanku ne gaba ɗaya fa baƙaƙe kuke baka fata muke. Gaskiya ne saboda nema ne mun ka zo Libya. Akwai masu iyalai akwai masu iya da iyalai da sauransu mutum ya baro gida wani aikin shi ne 500 ne yake aiki Sosai ma. da ne wani 700 ana aiki amma sai ka ga wai canji yau har ya kai shi ne 125 masu sauki ne suke yin shi 120. Gaskiya abin ne gaskiya ya kamata sai a hankali wallahi. kuma ana ji ana gani manya sun ki magana babu wani shi dan Libya da ya gatan shi Allah ne gatan dan Libya Allah ne amma babu Gaskiya wannan sosai wannan magana ta fi annofani wallahi. to na farko kenan in ka zo matsala yanzu ta yan Libya ta biyu shine kamasho na jirgi Dan kamishon jirgi ba. yau akwai Na ji mutane ana kuka da su sosai ba. Ana kira na ana mini message ana tambaya ta wai su yan kamishon ga a yau shi za mu musu bidiyon kansu. To yau za mu ji da bakin Yusuf Al-Shabab. gaskiya yan kamashin jirgi saboda Allah da Annabi ba su kyautawa Ko kaɗan. muna da abokai ciki muna da yan wato amma ita gaskiya an ta hito a gaye ta yan Ita- kamashin na jirgi ba su abin nan yanzu maganar da nake na ma ɗazun nan ma na je na hito daga sharika akwai waɗanda za su ce suka ce sun kai wata 6 suna nan suna jira sharika tun ma kamin corona wasu suke jira Subhanallah. Na san da wannan akwai sosai ma. yau in ba lebe ba babu inda za ka ji ana cewa wai mutum sai ka zo maka hau jirgi wai a ce sauko wai a jirgi bai tashi ko sai ka kai hilin jirgi ka san ba san da jirgi ba ba adalci in ba lebe ba inda ake wani abu To a ganin ka Yusuf Al-Shabab daga masu tayar ne ko daga manyan mu ne yan kamishon. no babu yan kamasho babu ainihin irin yan safara duk lahin ma zai dora shi da yan kamasho da yan safara tunda yan safara inda suna da tausayi suna jin kukan mutane su ya kamata a ce sun shige gaba wannan matsalolin sun bar faruwa Kayan wata tambaya ka zancen yan safara. Ka ɗauko wata babban matsala da ke damu mu yan dubi a nan. tunda su Yan safara nan ba su da mutunci Ba ba su su gyara. da imani. saboda menene amfanin safara ta Nijar an kawo ta ma'ana masu wakiltar mutane na Libya suna kula da matsalolin da ke faruwa da mutanen su wanda ke Nijar don haka gwamnati ta turo su na Libya Sosai ma. to amma za ka gani duk matsalolin da suke faruwa da mutane babu ruwansu in ba Libya ba baya da za a ce ka biya kuɗinka yau gashi har wani kuɗi aka kirkiro yau in ka ce kana a barka ma ka nemi kuɗin da za ka tafi a gida ma tashin hankali ne Sosai za ka iya wata 5 wata 6 ma in ka yi sa'a ne kana tarin kuɗin da za ka tafi a Nijar Wala wannan gaskiya ne. Sabili da har 2 da wani abu za ka biya har da wani kuɗin garama to yanzu ma gashi ana profite da corona wai sai ka biya kuɗin awon corona wai shi ne 250 za ka biya wai kuɗin awon corona subhanallah. in ba Libya ba babu inda ake awon corona a ce awo na corona sai an ba da kuɗi
wai taɓa jin haka duk duniya ina ne ake awo na corona a ce in zaka tafiya wai zaka hau jirgi duk duniya da inda aka sani magani kyauta ake bada shi na corona awon corona kyauta ake shi duk kasashen duniya amma yau Libya saboda yan Libya mazauna Libya masu neman abinci takarawa ba su da gatan takarawa Allah ne kawai gatan takarawa sai ka ji an ce wai in zaka tafiya wai sai ka biya kuɗin zaman ƙasa jene 500 kuɗin ruwa da ka sha da kuɗin wuta sai ka biya jene 500 baya ga jene 500 da suka yi to yanzu abun bai ishe su ba yanzu sai ka dawo ana profite da an fage da corona wai in za ka yi awon corona wai sai ka biya jene 250 kuma kwana uku wai 450 ne to kuma in wai wannan ɗan jirgi bai kai bayan aka yi kwana uku kuɗin ka sun zube wai sai ka sake zuba kuɗi kuɗi ina kuma kushewa gabanin Nijar in ma ba ku sani abubuwan da suke faruwa ku san da cewa ga abin da yake faruwa a Libya. Yanzu Libya awon corona da ake matakara masu hawan jirgi suna taya wai sai sun bada kudin awon corona duk duniya ba inda ake awon corona in ba Libya ba a ce zaka taya ka biya kudin tike da jirgi a haka an zalunce ka biya kudin tike da jirgi ka biya kudin zaman kasa ba a Libya yanzu mu saurare mu da kunnan basira a Libya yanzu in zaka tafi Niger sai ka biya kudin zaman kasa kimanin jikka 50 ko jikka 60 zaka biya kudin zaman kasa amma da haka sai ka biya kuma kusan wata jikka 20 ko da 5 wai kudin awon corona wai sai an auna ma a ga kana da corona wai in baka da corona ka wuce in kana da corona kuma a rike ka in aka yi kwana uku in jirgi bai tafi kuma sai ka biya wasu ina ake wannan ya kamata su gabanin mu na Niger ku tausaya idan mutanen mu yan safara masu wakiltar yan Niger ba su aiki na wurin a tsakanin su da Allah in ma da su ake hada ba sa mai musu magana ya kamata su sa baki irin abu zalunci da ake mutane a yi musu magana in sun kai a canza su wanda ba gado ba ne abin kowa ɗan ƙasa ne kenan a yi ma ɗan ƙasa aikin da aka kawo mutum ya yi shi bai kamata ba a ce takarawa mutanen da ke zama Libya in ka hito tun daga Agadas zuwa Saba an kama amsa kudinka su dawo tumini su to ma'askar su ina har cikin Nijar ana amsa kudinka in ka koma sai an ma duwa man ka biya kudin duwa amma kuma kai ɗan Libya kai ne ba wata tsiya ba in ka taho ƙasa za tahowa ne kai neman kudi wa Libya amma kuma sai an cashe ka kudi in ka zo cikin Libya kuma in ka koma sai an yi duwan kaya sai an ma duwan ɗinsu kenan ƙasa tana karuwa da ɗan Libya amma sai da haka kuma shi ne ba kowa ba shi ne ba ɗauki shi wata tsiya ba Yusuf Al-Shabab ƙasa tana amfani da ƴan Libya sosai ma yadda ba a tsammani a tsammani ƙasa tana karuwa da ƴan digar Libya masu zuwa Libya neman kuɗi ƙasa tana karuwa amma matsantsaninmu gwamnati ko mu ce waɗanda an kan wakilta a ganin ga wallahi ba sa gobe matsatsalun da muke a ciki iya bukatunsu ne na rayuwarsu kawai sun ka sani ya za a yi a ce balarabe zai kama ma wani da daraja ku da an kawo ku wakilci mutane ba kama mutane da daraja ba ku nuna mun larabawa kuna kishi yan uwanku ya za a yi su ke mu da daraja bai yi ba haka bai laraba sai in ku yan safara sai in kuna kishi ne sai in kun nuna kuna kishin mutanen ku ne sannan larabawa za su kama muku su darajar da mutanen ku to amma kun nuna ba ku damu da mutanen ku ba ku san ku ciwon mutanen ku ba ya ne damu ba abin da kuka gaya ko kaɗan masu damu da mutane yan Nijar a garin gaba duka wallahi duka babu yan kamar shurin jirgi babu yan safara babu yan canji gaba ɗaya babu masu poste dukkan su kowa kan shi sai amma ba su da tausayi ba su tausayi mutane wallahi na miki kaɗai sun ka sama gaba ka je gari ba ka gani yanzu in ka je shari ka yanzu mutane akwai mai wata 6 can wurin har yanzu ba su kai gida ba suna jiran jirgi ba su kama aiki ba wani ma kayan shanta shi kayan shi kashe yake hituwa yana saidawa saboda ya daɗe yana son ya rete gida babu kuɗin da zai ci abinci kuma matsalar su ya biya kuɗin jirgi yana wahala bai ba wannan a gyara gaskiya wannan sako ne daga mutanen mu yan Nijar gaba ɗaya da shugabannin na Nijar mahukuntan Nijar gaba ɗaya da ma duka ma yan kama shugaban ya kamata ku tausaya ma mutane in an doki kuɗi an baku in akwai jirgi ku gaya mutane akwai jirgi in babu jirgi ku gaya mutane babu jirgi mai iya jira ya jira wanda bai iya jira kuɗin shi suna da hannun shi amma ba cuta ba a rike wa mutum hannun kuɗin shi kuma a hana shi tafiya kuma yana nan wata 6 wata 7 bai ba a waɗanda sun hito daga ƙauyen Libya can cikin tarawa suna nan suna jira a basu su ta gida ba su ba bai dace ba wannan Libya mu sai dai mu ce kawai ne ubangiji dai Allah ne ya kawo mana sauki amma mahukunta
da mutanen da ke wakiltar yan Libya na wurin ba su da adalci ba su tausaya. Kuma za mu muku wani zance na jirgi na OAM wannan jirgin wanda an ka ce jirgin banza mu ba mu ga banza a nan Libya ba. Ba jirgin banza ta wallahi don abin da don jirgin da don abokan wanda sun ka tafi wallahi kuɗi sun ka miya kashi amma ana ambata shi ana ji a jirgin banza ne wallahi ba na banza ba ne mu a nan Libya kuɗi mun ka biya sama shi. Jirgin OEM da ake cewa sai ka ba da kuɗi kawo shi. OEM da ake cewa an turo kuɗin jirgin OEM ya zo Libya ya ɗauki yan menene yan Libya sai ka ba da kuɗi jirgin OEM ma barantana jirgin. Wallahi gaskiya ne ba kwana cikin wannan babu tausayi kawai wannan Allah ne ya sauka amma mutanen Nijar in kuna tashi ku mahukuntan Nijar in dai kuna jin kukan yan Nijar in dai kuna jin kukan takarawa waɗanda ke Libya to ku tashi ku fito da hanyar da takarawa za su samu sauki a Libya amma waɗanda ke nan waɗanda kuka turo da sunan su wakilci mutane wallahi ta harkokin gaban su suke ba su da tausayi ba su kulawa da me ke faruwa ba su kulawa ba ga 'yan canji ba ga 'yan poste ba masu tura kuɗi ba ga masu tura mutane gida ba ga 'yan kamashin jirgi ba duk wasu ɗaya yanzu ka riba irin matsalolin da 'yan Libya ke faruwa ka ta bisa hanya za ka ta yi Nijar a kama ka a ce sai an biya 1010 kusan miliyan 1 wala sosai ma kuna ji kuna gani mu ya mu a gane mu ne to miliyan 1 za ka ta yi Nijar ta hanya sai a ce sai ka ba da miliyan 1 in ka dawo ta jirgi kuma ba nan ma ba sauki in ka tafi ta hanya a kama ka ce sai ka biya miliyan guda a yi garkuwa da kai. Libya ya kamata a tausaya mai Libya mana ya kamata ku turo mana jirgi mu mun gaji ku turo mutane nan suna nan dubban mutane sun gaji ku turo mu mutane da kudin su ma mutane suna so su ta gida sun kasa ta yi mai ka san matsala ba mu ce ba a turo mana ba turo mana ma da jirgin mu an turo jirgin wallahi babu masu adalci ne ɗan safana ɗan kamishin duka ba su da adalci a rayuwa. Wakilan gaskiya waɗanda su zo su gani da idanunsu su tsare su gani da idanunsu ya kamata a ce Nijar tana da jirgin da za ka turo na musamman wanda za a kwashe mata yan kasar ta kowa ya san halin da ke cikin lokacin corona nan wata 5-6 wasu ba su aiki da yawa ba su yi gane magana su ta gida Allah da ya kawo mana sauki kawai nan za mu bar ku amma gaskiya mun gode sosai Yusuf Al-Shabab bai wannan sai da ba dai a yanzu mun fara kenan matsantsanin lumi ai ta fara daga yan kamishon daga yan canji mun fara gaya musu gaskiya kenan in za a canza in ba za su canza ma mu ba za mu daina ba wallahi gaskiya ce a gaya musu za mu kai kukanmu inda ya dace manyan na Nijar zuwa gabanin ne don Allah don annabi ya samu da hannu da manyan gimshiƙan waɗannan suke nan Tarabulus ba su na aiki sai zalunci. Mun gode jama'a yiwu na ku ne Yusuf Al-Shabab ya yi bayani ku ji sai wata rana insha Allah. Assalamu alaikum.